فكرة سليمة. المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله. To ban san ko tun jiya da aka zo an samu an yi wani abu ba a wajen tadrib. Yauwa. So wannan ci gaba ne da abin da ake yi a wajen tadrib. Kuma dama shi tadrib mun san wuri ne na kwakwafa tunani. Wato abin da ya shafi fikira, mutum ya ce yana da fikira salima, fikira ingantatta, ka san inda aka sa a gaba, ka san me ya kawo ka duniya, sannan ka san me ya sa kake wannan gwagwarmaya ɗin. Don haka duk wani abin da za a yi a wajen tadrib yakan yi kokari ya karfafa wannan ne, ya zama cewa akwai fikira ingantatta. Wato karatu kamar a sa littafi, a karanta littafin fikihu, tafsiri da sauransu daban ne da wannan. Shi nan abin da aka fi yi, of course ana iya yi ma har da tafsir ɗin, tunda duk da yana cikin kwakwafa fikira, tunda ina aka samu fikiran ma daga cikin alkur'ani. Don haka duk wani bayanin da mutum zai yi ne yana kokarin bayani abin da ke a cikin alkur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Don haka wato me yake da suna, don haka nan na zaɓi in yi magana akan wani abu wanda tun farkon harkar nan malam ya daɗe yana ta mana bayani a kai. Sannan har ma na tuna da yake duk lokacin dan yaranta duk 'yan makaranta ne haka, har ma idan mutum yana magana mukan ce wannan da ke magana ko mu ce mishi reformist ne ko kuma revolutionary. Don a lokacin bayanin da aka yi mana, da shi malam ya mana bayani shine akan cewa wato akwai abin da ake ci, abin da zan yi magana a kai shine a wannan na cewa sauyi ko gyara, wanda zan faɗe shi da turanci in ce reform or revolution, sauyi ko gyara, ko in ce thaura ko islah. Thaura shine revolution, sannan islah shine gyara. To wato duk annabawan da Allah ta'ala ya aiko tun daga annabi Adam har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wasu sukan zo ne su yi revolution, ko in ce su yi thaura, ko in ce su yi sauyi, ko kuma duk da thaura da revolution da sauyi duk abu guda ne, abu ɗaya yake nufi. To wasu annabawan sukan zo ne su yi sauyi, wato yin thaura kenan, ko kuma sukan zo su yi islah, wato su yi gyara. Ko kuma da turanci reform shi kenan. So amma tun daga lokacin da aka aiko zan yi bayani menene sauyi din, menene kuma abun nan, sauyi shine thaura, menene sauyi, menene gyara. Sukan zo ne, akan samu duk annabin da Allah ta'ala, amma Allah ta'ala ne ke ce ma annabi ga abin da zaka je ka yi. Kai zaka yi thaura ne ko kuma zaka yi abun nan gyara ne, zaka yi sauyi ne ko kuma zaka yi gyara. Allah ne ke umurtan su ya ce to kai ka je gari kaza ko ka je ƙasa kaza ka je ka yi gyara, ko kuma ka je ka yi thaura, wato kenan wato kamar a rusa abin da ke tafiya a gina wa sabo, shine thaura din. So shi gyara yakan zo ne, ko kuma fara daga thaura, sauyi kenan yakan zo ne idan annabi ya zo ya samu al'umma da dan daɗewa, tunda mun san za mu iya cewa dan daɗewa mana, tunda shi annabi Adam shine babanmu kuma shine farkon mutum, da shi da Nana Hawwa su ne iyayenmu, kuma su ba su fara da jahilci ba, sun fara da ilimi ne da sanin Allah. Bil asli ma shi annabin Allah ne, ita kuma waliyar Allah. Don haka daga baya ne da mutane aka fara haifan mutane, tafiya ta yi tafiya, tun ma suna nan aka fara samun fandararru.
To da aka fara samun fanɗararru sai da aka daɗe har aka kai wani lokacin da don tsananin fanɗarewa ba su ma yarda cewa akwai Allah ba. Kuma wayanda suka yarda ma cewa akwai wani ubangiji sun ce suna da yawa, ba ubangiji ɗaya ba ne, suna iyayen giji ne. Don haka a irin wannan yanayin Allah kan aiko annabi ya zo ya yi saura, ya zo ya yi sauyi. Don yanzu sai an yi ƙoƙari an nuna musu akwai ma ubangiji, kuma shi ne ya halicce su, kuma ga dalilin da ya sa ya kawo su duniya. Don akan kai lokacin da mutane za su ga cewa su sun zo ne kawai, dama sun sami kansu a duniya ne, sun ɗauka sun zo zama ne. Don haka akan samu lokacin da zai zama cewa mutanen da suke zaune a duniya din sun ɗauka cewa sun zo zama ne, sun samu wurin zama. Ba suna ɗauka ma cewa ai ma in sun mutu har ma sai an yi daga da su a ce musu ai idan an zo duniyan nan ne don abota wa Allah, sannan idan aka bar duniyan nan akwai inda za a koma, sannan abun da ka yi a duniyan nan Allah zai maka hisabi, sannan a can akwai makoma, ba in ka mutu za ka zama ƙasa ne kuma shi kenan ba, a'a akwai makoma, akwai wuta, akwai aljanna. To a irin wannan yanayin da mutane suka kai wannan matsayin da sun ma manta da me ya kawo su duniya, ba don komai ba, don ayyukan da suke yi. Wasun su fa ba ma wai ba su san wai da Allah ba ne, kamar yanzu larabawan da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo yana kira, sun ce ba Allah ne, sun ce akwai Allah, sun san akwai Allah ai, su ma sukan faɗa, amma sun ce wa'annan iyayen giji gumakan nan su ne za su kai su zuwa ga Allah. Ba zai yiwu ka je kai tsaye wajen Allah ba, sai ka bi ta hanyar wa'annan gumakan. Sai suka bar bautan Allah suna bauta wa gumaka. To don kada mutum ya faɗi wannan a ɗauka cewa a'a ai sai kan zama ba su ma san akwai wani abu wai shi Allah, a'a sun sani, kuma sun san shi ya halice su, kuma sun san shi yake ɗaukan ransu. Shi yasa ma akan kafa musu hujjoji da wannan a cikin Alkur'ani, zaka ga ana cewa abin nan shi wannan ubangijin da shi ne ya halicce ku, shi kuma yake zai ya rayar da ku, kuma shi ne zai kashe ku, sai dai kuma ba su san za a tashi bayan mutuwa ba, don lallacewa sun riga sun manta da wannan. To a irin wannan yanayin Allah kan aiko annabi ya zo ya sauye wannan halin da suke ciki. Kaga a nan wajen sauyi ake bukata. To amma akan samu al'umma kamar irin al'ummai da suka zo bayan wanda ya fi mana saukin misali, tunda an ba mu misalin su a cikin Alkur'ani, su ne al'umman da suka zo bayan annabi Musa. Zuwa lokacin da annabi Musa ya zo, sun riga sun shiga sun lallace kawai, sun zama kawai, wato zaman su ma a wannan wajen shekara ɗaruruwa ana bautar da su, ya sa ma da yawan su ma sun manta da menene addinin sahihi na Allah. Shi yasa ma har ma suka ce ma annabi Musa bayan ya kubutar da su daga kangin Fir'auna, har suka ga wasu suna bautan gumaka, suka ce ka sanya mana iyayen giji kamar yadda wa'annan. Kun ga wa'annan fa asalin su yayan annabawa ne, amma su ne suka zo suka ce yanzu a sanya musu gumaka su masu bauta yadda wa'annan masu bautan gunki suke yi. Kun ga a nan wajen shi annabi Musa ya zo ne ya yi saura, ba ya yi wato ya yi sauyi ba gyara ba, don lalle sai an musu dogon bayani sannan za ma su gane me ya kawo su duniya, kuma menene natijan wannan da sauransu. To amma bayan annabi Musa, to mafi yawan annabawa da suka zo, ko in ce kusan duka annabawan da suka zo bayan annabi Musa, har aka zo kan annabi Isa alaihimussalam na cikin bani Isra'il kenan. To mafi yawansu sun zo ne, ko in ce dukansu sun zo ne don su yi mene, su yi gyara. Dalili wato akwai a taura, kuma mutanen ba sun ga zahirci a tauran, sun san akwai shi, ko da yake da tafiya ta yi tafiya har an fara cancanza abin da ke cikin a tauran, sai a canza a sa abin da ya dace da son ran malamai, kuma da sunan addini suke yin abubuwansu. Don haka annabawan da suka zo za ka ga cewa suna kokari ne su gyara wannan lallacewan da aka yi na rashin bin a taura da annabi Musa ya zo da. Don haka kaga a nan wajen menene suka yi mafi yawan wayannan annabawan na bani Isra'il, sun zo ne su yi gyara, ba su yi revolution ba, sun zo yin gyara ne. Dalili don mutanen sun san da attaura, har ma za ka ga suna kafa musu hujja da abin da ke cikin attaura.
cewa gashi nan Allah ya ce haka. Annabi Isa ma ya kakkafa musu, Annabi Isa alaihi salam ya kakkafa musu hujjoji da abin da ke cikin attaura ne, har ma a cikin maganan shi yake cewa ni ban zo da in kautar da dokokin da ke cikin attaura ba, sai na zo ne kamar yadda ya zo a ruwayoyi da dama cewa na zo ne in tabbatar da cewa an aikata abin da ke cikin attaura, sannan kuma wasu dokokin da aka sa a da wanda yanzu Allah ya canza su, na zo ne in tabbatar muku da shi. Don haka wato a takaice abin da nake kokarin ce shine idan aka samu mai kira, kun ga kamar yadda na ce annabawa da suka wuce, kowane annabi in ya zo Allah nake ce mishi ga abin da zaka je ka yi. Wanda zai yi taura zai ce taura zaka yi, wato zaka je ka yi sauyi ne. Wanda zai yi islah, wato zai yi gyara, zai ce kai gyara zaka je ka yi, za a gyara musu da kaza da kaza da kaza da suke yi. Shi yasa ma za ka ga wasu daga cikin annabawan suna cikin bayanin da ya zo game da su a cikin alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi suna karfafa wani nau'in fasadin da ake yi a lokacin, amma ba wai shi kenan abin da ake yi ba. Yakan zama dama kafin a kai ga wannan fasadin an fara shirka da Allah, an fara haɗa wani da Allah, an fara mai da abin da yake ikon Allah ne an fara mai shi ya zama ikon wani Allah. Kamar misali kafa dokoki, a irin wannan ne sai a kafa dokokin da ya saba ma na Allah. To a irin wannan sai wayannan annabawan su zo su ce a'a, tunda su wayannan sun yadda ba wai sun daura abin da suke yi akan asasin ba addini, a'a suna cewa addini ne bil asli ma, suna kirkiro ayoyi ne su saka a cikin attaura din ko zabur ko cikin littattafai da suka wuce, sai su ce Allah ne ya ce haka, alhali Allah bai ce ba. Kun ga anan sai annabawan da suka zo sai su zo su ce a wannan da kuka sa ku kuka dasa, ba Allah ne ya ce a yi haka nan, ga abin da Allah ta'ala ya ce a yi. Kaza da kuke ba da fassara kaza to ba shine daidai ba, ga daidai nan. Ka gani tunda su sun yarda akwai littafin su kan asasin ne suka ɗauru. Sabanin al'umman da kamar yadda annabi Musa ya zo ya sami Fir'auna, al'umman da su ba su ma yarda cewa wai Allah ne ke ba da dokoki ba, suna gani su ne masu ba da dokoki. Kamar shi Fir'auna shi ya ce shi ne ma ubangijinsu maɗaukaki. To abin da yasa yana da kyau mu fahimci wannan shine duk lokacin da tunda yanzu ba wai an ci gaba da aiko da annabawa daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shine karshe, to amma duk wayannan abubuwan da Allah ta'ala ke bamu labari a cikin alkur'ani yana bamu ne don mu ɗauki darasi. Sannan kuma shi manzo Allah da aka aiko ma da alkur'ani, dama an ce mun aiko maka da alkur'ani ne don ka bayyana musu abin da muka aiko maka da shi. Don haka shi manzo Allah ya bayyana mana ya za mu aiwata wannan. Kamar misali idan muka shiga halin da ke bukatan gyara me ya kamata mu yi, idan muka shiga halin da yake bukatan sauyi me ya kamata mu yi. Don haka idan abin da ya hau kan da mutane za su samu kansu a cikin wani al'umma an fandare daga kan hanya, kuma ba wani mai kira da ke kira, to in aka samu wasu bayan Allah suna son su yi kira da a dawo kan hanyar Allah, ya kamata su lura da wani irin al'umma suka samu kansu a ciki, me ke faruwa a cikin al'umma, me ake bukata, sauyi ake bukata ko gyara. Inda ake bukatan sauyi idan ka je ka ce gyara za ka yi, to abin nan za ka ɓata lokacinka ne kawai, kuma ba zai yi tasiri ba. Sannan kuma in ka koma ga Allah zai zama baka da hujja, tunda ba za ka ce mana dan wasu suna yin haka nan yanzu, annabi wani ma ya yi kaza, annabi wani ma imam wani ma ya yi kaza. Ko da yake ma ko wannan hujjojin da suke kawo wanda ba hujjoji ba ne, maganganun da suke kawowa su kafa hujja, za ka ga cewa wato wani lokaci ba ma haka nan ba ne, wani lokaci kirkirowa ma aka yi ba abin da ya auku ba kenan. To don haka wato shi mai kira ne wato in ka samu kanka irin wannan halin, mai kiran ne zai yi tunani ya ga irin al'umman da ya samu kanshi a ciki, ya ga wani irin me ya kamata a yi ma wannan al'umma din. To mu nan alhamdulillah ba mu da wannan matsala. Shekaru 40 da wani abu da suka wuce da a lokacin ne wasu za su tashi su ce za su yi kira, to dole sai sun lura da yaya menene yanayin al'umma din, me ya kamata a yi. Wannan al'umman da muke ciki wanda ake ce ma Najeriya yana bukatan sauyi ne ko yana bukatan
gyara. Amma alhamdulillah Allah ya sa mun samu bawan Allah da ya zo yana kira shekaru 40 da wani abu da suka wuce. Kuma shi tun a lokacin ya lura da cewa wannan al'umma da muke ciki yana buƙatan sauyi ne, taura kenan, revolution, ba yana buƙatan gyara ba ne. Kuma na tuna a lokacin matsalan da aka samu da mutane da yawa kenan, wayanda aka kasance ana ayyuka dai haka na addini da su, ana a matsayin MSS ana ayyukan addini da su. Matsalan da aka samu kenan, sai su suna faɗin abubuwan da yake sai dai ana buƙatan shi ne a yanayin da ke buƙatan a yi gyara, ba a yanayin da ke buƙatan sauyi ba. Sai suna cewa abin da ya kamata shine da muka ga kanmu a cikin wannan halin ya kamata ne mu shiga mu kukkutsa a kowane abin a cikin tsarin jahiliya, kowanne mu ya ƙure maleji a boko, tunda lokacin boko na ci. In ka yi boko ka tabbata kai duk wanda ya boko dai kawai ba shi da matsala a rayuwar shi. In aiki ne zai samu mai tsoka, in abin duniya ne zai samu, ba kamar yanzu da ya zama idan ka yi boko ba yana nufin wai za ka samu, ga sunan da yawa sun gama jami'a ma ba aiki. Amma mu a lokacin ko da secondary ka gama, musamman idan irin secondary din technical ne ko commercial, to nan da nan za ka samu aiki. Wasu ma daga nan tunda suna samun albashinsu mai tsoka ba su ma ƙara wani karatu. Wasu in dai tunda dai su suna tunani suna karatu ne don su samu abin duniya. Wanda za ka ga ya ci gaba shine wanda kila yana son ya ƙara samun matsayi ne, ko kuma shi ya san kiman ma karatun, cewa ya kamata ya yi karatun ne sosai. To a wannan lokacin sai zama wasu suna cewa a yi abin da yake in za a yi gyara shine in za a yi sauyi, gyara kai shine ake bukatan wannan. To na tuna har malam na ta mana bayani cewa lalle a irin wannan yanayin ba abin da ake bukata ba kenan. Abin da tunda mu mun samu kanmu a wannan al'umma da suka ce ma kansu Najeriya, kuma abin nan bil'asili ma littafin da ke tafiyar wanda suka ce shine littafin mafi muhimmanci a ƙasan, wato wanda a ciki suka kirkiro dokoki, ba su yarda da alkur'ani ba. Sun ce duk wata doka, sun ce farkon abin da suka faɗa a ciki shine wannan dokan tana birbishin dokokin nan da suka yi na constitution, na birbishin dukkan dokoki. Duk wasu dokoki ko duk wata doka wanda ta saba ma wannan abin da suka ce ma constitution din nan, to banza ne wofi gwargwadon sabawan shi da ya ma constitution. Haka suka ce. Wato idan ya saba ma constitution ne da kimanin 1/10, to gwargwadon haka banza ne a haka nan. In kuma 100% ne, 100% banza ne wofi. To kuma ma nan kasan muna akalla da wayanda indan kasan akwai musulmi, akwai kuma wayanda ba musulmi ba, kuma a cikin wayanda ba musulmi wanda suka fi yawa sune kiristoci, ko ba haka nan ba. To daga kiristoci sai kuma musulmi, to suwa suke da dokoki wanda ke faɗin dokokin rayuwa gaba ɗaya, musulmi ne. So kuma suwa ne turawan mulkin mallaka suka zo suka tarar da tsarin mulki da tsarin kome, tsarin rayuwa cikakke, musulmi suka samu da wannan. A can ba su samu wannan ba. Don haka kaga wanne doka suke nufi? Suna nufin alkur'ani banza ne wofi wai ya zubillah. Abin da suke nufi kenan. Tunda sun san cewa ga dokokin da suka samu, to yanzu sun ce ba shi zai ci ba, wannan wanda suka kawo, wanda na turawan Ingila shine zai ci. Kuma ko da aka ce an ba da 'yancin kai, to 'yancin kai da suna ne kawai. Kawai sun kwafo dokokin turawan ne suka kawo. Daga baya ma da suka samu ci gaba, suka sake kwafo na Amerika ma suka kara da shi. Suka ma cakuɗa shi, suka ce shine dokokin. To shine dokokin da suke nufin yana birbishin kowane doka, kuma duk dokan da ta saba ma wannan to banza ne wofi. To kun ga a irin wannan yanayin da muke ciki, an koma jahiliya, inda yanzu zan tambaye mu, yanzu wannan al'umma da muke ciki yayi kama da Makka ne
lokacin da manzon Allah ya zo yana kira ko ya yi kama da Madina. Kun san al'umman da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi aka yi mishi wahayi ya zo yana kira ko shi kaɗai ne musulmi, shi kaɗai ya fito ya ce ma mutane ba wani abin da ya dace a bautawa in ba Allah ba, kuma shi manzon Allah ne. Shine ma'anan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To, a lokacin su kuma sun ce a ba haka nan ba ne, akwai iyayen giji ne, su ne ma dokokin iyayen giji ma za su bi, sannan kuma tsarin su ma na iyayen giji, komai dai na iyayen gijin nan da suke bautawa ne. Shi kuma ya ce ba haka nan ba ne. So tambayan da nake ina son ku bani amsa. Kuma yawa kafin ku bani amsa din, amma da ya koma da manzo Allah sallallahu alaihi ya koma Madina, a Makka zalla ayoyin da aka yi ta aiko ma manzo Allah da shi gaba ɗaya na Makka zaka ga yana ƙarfafa wasu abubuwa ne, yana ƙarfafa me yake da suna cewa wane ne mutum, yana gaya ma mutum wane ne ubangijin shi, sannan me ya kawo shi duniya, don mene aka halicce shi, me ya kawo shi duniya, menene dangantakan shi da halittar Allah gaba ɗaya, menene dangantakan shi da Allah mahalicci, menene dangantakan shi da sauran mutane 'yan uwan shi, kuma me ake so daga gare shi, ina ne makoma, me aka kawo shi duniyan nan ya zo yi, ina ne makoma, sannan makoman nan da ina ne, ko ba haka nan ba. Wato duk ayoyin alkur'ani wanda aka saukar a Makka idan ka bi su abin da suke bayani kenan, sai dai a marhaloli daban-daban da kuma ta fuska daban-daban, amma hulasa za ka ga abin da suke koyarwa kenan. A Makka ba sa dokoki ba, ba ce kada a sha giya ba ce a yi sallah ba dole, ba ce a yi, of course an ce a yi tahajjud, kuma musulmi din suna bautawa Allah da tahajjud da wasu ibadan da suke yi na sallah da sauransu, amma sallah biyar ina yadda yake sai a Madina, dokokin kada a sha giya sai a Madina, hijabi sai a Madina, duk dokoki irin wa'annan da dai su a Madina. Don haka ce yasa nake muku tambaya, kun ga da manzon Allah ya koma Madina sallallahu alaihi wa alihi ya kafa daular musulunci ne a Madina, an samu tsarin musulunci ne shi yake tafiyar da rayuwar mutanen. So amma abin da nake tambaya yanzu mu da muke zaune a wannan wajen, yanayinmu ya yi kama da yanayin musulmi ne a Makka ko ya yi kama da yanayin musulmi a Madina? A Makka, kun gani ko? Ya yi kama da yanayin musulmi ne a Makka. Dalili, don yanzu ba addinin Allah ne ke tafiyar da al'umma ba. Kuma ba zai yiwu addinin Allah ya tafiyar da al'umma a halin nan da muke ciki ba, sai an yi sauyi. Dole sauyin nan sai ya yi, to abinda kuma manzo Allah ya yi kenan, sauyi ya zo ya yi a Makka, kuma sai Allah ta'ala ya nuna mishi hanyar da ake sauyin. Kuma me aka ce gare mu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wato ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi akwai kyakkyawan misali ga wanda ke son Allah, yana nufin Allah kuma yana nufin lahira. Don haka kun ga yanzu mu abin da ya hau kan manzo Allah lokacin da yake Makka shine ya hau kan mu, shine number 1, shine na farko. Shekara 13 da ana ta mishi wahayi, kaɗan duk abin da ake kokarin a tabbatar shine wa'annan abubuwan da na jera, na cewa mutum ya san shine wane ne, me ya kawo shi duniyan nan, ina ne ma wannan duniya, menene matsayin dangantakan shi da sauran halittun Allah, menene dangantakan shi da mahallicin shi, menene dangantakan shi da sauran mutane, sannan ina ne makoma bayan yayi abin da aka kawo shi, sannan kuma menene natija na ƙarshe, shine abin da ake ta koyarwa. So mu yanzu da muka samu kanmu a cikin wannan halin, kaga kenan tunda an ce mu yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi, me ya hau kanmu shine mu yi yadda manzo Allah sallallahu alaihi yayi. To anan ne zan kawo wasu abubuwa wanda yake da manzo Allah ya so, da kuma Allah ya so da sai ya bi da manzon Allah wannan hanya din, hanyoyin da wasu abin da yasa naga cewa yana da kyau mu yi wannan magana ne wanda yake abin a farkon harkar nan a lokuta da dama malam
leccoci a kai. Amma abin takaici shine yanzu sai aka dawo, sai ana nema a koma kamar da mutane gidan jiya. Ana nema a koma abin da ma an riga an wuce nan. Kuma abin takaici, abin da ya fi takaici ya kamata a ce in aka nemi a koma mutane abin da aka riga aka wuce, in dai mutane suna da kyakkyawan fikira. Ya kamata su ce ina, ai wannan shirme ne. In dai za a yi wannan, inda a ce wannan ake son a yi ne da tuntuni ma ba shiga duk matsalolin da aka shiga ba. So ya kamata a ce in dai da kyakkyawan fikira mutum ya ce wannan kawai kana ji mutum yana fara kamar yadda na fara gaya muku cewa mu lokacin da yake kun san yara muna sama irin nicknames haka, muna sama kanmu suna ko a sama mutum ya fara magana zai ka ce ai wannan reformist ne kawai, wato reformist ne wannan kawai, shi ba revolution yake so ba. Idan kuma wannan revolutionary brother ne, kai wannan yana da fikira sosai. In kuma reformist ne ce kai reformist kawai, ba abin da ya kamata a yi ba kenan. Da haka ko da lecture ake yi zaka ga yan uwa maza da mata irin wayannan da sukan zo su ce shiga za a yi a gyara, zaka ga akwai suna musu ban san yadda zan ce ko kalubale ne, sai su kawo musu hujjojin da yasa ba haka abin da ya kamata a yi ba kenan. Kuma ana fara harkar nan ma ana farawa ana fitowa da shi a sarari. Ina jin kafin shekara 1 da rabi ya zagayo har an yi waƙiyan da aka kama malam aka tsare, amma duk da haka yan uwa sun tsaya kyam akan wannan fikira din dan sun riga sun sani. Mutum na fara maganar shirme kawai yana cewa a shiga ne a gyara, a shiga ba mu da soja, ba mu da yan sanda, ba mu da pilot, ba mu da nurses, ba mu da likitoci, a je a shiga. Yana fara wannan kawai zaka ce ai wannan reformist ne, ai ba wannan shine revolution da ake bukata ba. Amma abin takaici shine yanzu abin da yasa yake da muhimmanci a yi magana shine yanzu da aka dawo da fikira irin wannan na da, sai wasu suna fada mishi, sai wasu har su rika tambaya su ce da gaske malam ne ya ce a yi kaza, sai su rika tambaya. Bari in zama clear, kamar misali wannan siyasa da ya wuce, kowa ya zo ya ce ma 'yan uwa gashi nan ku je ku yanka katin zaɓe, ku je ku jefa zaɓe idan mu kare haƙƙinmu. In aka ce maka malam ya ce ya kamata ka ce wannan maganan kawai ne, in dai kana son ka yi ka je ka yi, amma kaka sa sunan malam a ciki. Ya kamata a ce kowane dan uwan an gaya mishi ba za a iya ruɗin shi ba. Amma abun takaici shine wasu an iya ruɗin su, sai su ce ai mun ga wani ne a wajen, da muka ga wani sai muka ce ai ba yadda za a iya zama ba haka nan bane, sai a ruɗe su, a je masu cin duniya su je su ci duniya da sunan su. Ya kamata a ce yan uwa tun da an wuce, na gaya muku wasu fa ba a haife su ba ma lokacin, wasu kuma da aka haife su suna ƙananan yara, wasu kuma da ba su ƙananan yara, wato dai akalla tun ko da ma a ce kwana shekara kai a cikin harkar nan, ya kamata a ce just shekara 1, ya kamata a ce ka san ma tun farko me yasa ka amsa kiran, ka fahimci inda aka sa gaba. Mu dai tun farko da muka amsa kiran nan dukan mu yara ne, kuma mun fahimci sosai abin da malam ya kira mu zuwa kai shi ne. Mun kuma san akwai danja, mun san cewa lalle yana nufin cewa za mu ba da ranmu ne, kuma yana yiwuwa ma a kashe mu, yana yiwuwa ko ma menene yana iya faruwa. Kai bil asili ma dan tsananin ma halin da muke ciki ma mun ma fi son a kashe mu din, a kashe mu tafi kawai mu samu hujjan da za mu ba Allah, da mu rayu mu je mu samu, ya zama tsakanin mu da jahannama mutuwa ne, muna mutuwa za mu faɗa jahannama. Mun fi son ma a kashe mu, tunda mu an kashe mu kila mu fi samun hujjan da zamu gabatar wa Allah. Amma abin takaici shine sai wasu sai ya zama sun rudu da wannan dan rashin wannan ba, ko kuma dan ce bin son rai. Ni ba zan ce wai rashin fikira ne ba, dan wasu ba za su ce ba su sani ba, ko tunda ko yara ƙanana, yaran da muka haifa sun sani, to ya za a ce iyaye ba su sani ba? Ko duk wanda ya in ma ko da jawabin malam kake sauraro ko na tunda ko yanzu, ba inda zaka ji ya faɗi wani abu mai kama da haka, amma sai aka iya rudar da mutane. Shi yasa wato yake da kyau irin wannan mu rika sake tunatar da kanmu cewa gafa daga inda aka taso, ga bayani dalla ba wani abin da aka yi mana kamar a rufe ba mu sani ba, a sarari abin yake cewa wato inda ake bukatan revolution, idan ka je ka ce kana reform kana bata lokacin ka. Malam ya sha ma bamu misali na cewa kamar misali ne yanzu a ce gini ne sai aka ga ya tsatsage yana zubar da ruwa,
sai aka je ana maimakon a bincika a ce me ya faru, sai aka je aka samu fenti, aka sa fenti, aka yi shafe, abin ya yi kyau, sai aka ci gaba da zama. Zuwa can kuma sai aka ga yana ta tsatsagewa, sai aka gano cewa oh ashe an yi ginin nan ne akan juji, kila da kududdufi ne ana zuba juji ba yi ciko mai kyau ba, sai aka yi gini shi yasa yake tsagewa. Sai aka ce to ai abin da za a yi ku kawo fenti ne, fenti irin na kasan waje, ba local made ba, mai kyau sosai za a kawo. Sai aka ci gaba da fenti. Ku gaya mu me zai faru? Wata rana rushewa ma gaba ɗaya zai yi, don ba fenti ya ci. Tunda yanzu an gano ashe rubabben foundation aka yi, abu ya kamata a yi, sai a rusa wannan gini ya lallace, sai a rusa shi, a kwashe jujin, a yi ciko mai kyau, sannan a zo a yi foundation mai kyau, sannan a zo a yi gini. To shine ginin nan fa zai daɗe, kila ma ya yi shekara ɗaruruwa. Amma idan ya zama cewa a kan jujin ne za a yi, kuma wani misalin kuma da malam ke yawan bamu shine kamar a ce kana son ka gyara gini ne, kuma ka gano wato ginin nan za ka rusa shi ne, amma sai ka tsaya a ciki, ka ce bari ka zauna a ciki, za ka zauna ka rusa gini. Akan wa zai fada? Akan ka zai fada. Tunda kamar mu yanzu yan uwa abin da muke cewa kenan, tunda kamar wanda bai ma gane cewa akwai matsala ba kamar wanda ma ya gane akwai matsala ba. Idan kai ka gane cewa wannan tsari ne na kafirci, an ɗora ta akan yin ma Allah ta waye. Bila asili ma abun farko a cikin littafin su shine cewa duk dokan da bai dace da wannan ba banza ne wofi. Sai ka zo ka ce za ka shiga ciki ne ka gyara. Me za ka yi? Za ka rusa ne akan kanka, ko in ma za ka rusa shi, in ma rushewa zai yi, ballantana zai haɗiye ka ne, haɗiye ka zai yi. Kuma akwai misalai na waɗanda ya haɗiye da dama. Kuma zuwa lokacin da ya haɗiye ka, wato za ka fara ganin munkar ka gan shi ka ce abun kirki ne, za ka fara gani abu mara kyau ka ce shi ne ma mai kyau ɗin, wanda ma bai yi ba ka ce mishi Allah, kila ma ka ce Allah zai sa shi a wuta. Sai ka mutu, kada ka gafala, ka je ka mutu, ka koma Allah ya ce shi ya ce maka ka yi haka nan, da wani hujja ka je ka yi? Tunda dai Allah, kamar yadda na ce ne, duk misalan da Allah ta'ala ke bamu a cikin Alkur'ani yana bamu ne don mu ɗauki ba Allah buwayi mai girma, wanda ba za mu iya taɓa gane irin girman shi ba. Zuciya ba zai iya kai ga girman Allah ba, sai dai kawai duk wani tunani ba za ka iya ƙure shi ka je ga ka gane zatin girman Allah ba, sai dai kawai a zuciyanka ka san cewa ba wani abu kamar shi, kamar yadda ya faɗa a cikin Alkur'ani, laisa ka mislihi shay, shine kawai abin da zai bayanin Allah. Ba za ka iya tunanin ya Allah yake ba za ka iya gane girman shi ba, ya fi ƙarfin halittan kama, ba zai yiwu ba. Yanzu shi Allah mai girma ɗin nan shine zai zo ya ta mana tatsuniya, ya ta muna ba mu labari kawai don mu ji daɗi. A cikin Alkur'ani yana ba mu labari, kuma ta bakin manzo Allah sallallahu alaihi ya ba mu labarin wasu al'ummai da suka wuce, kawai don mu sha labari. Ana gaya mana don mu ɗauki darasi daga wannan, mu san me ya kamata mu yi, mun samu kanmu a wannan halin, me ya kamata mu yi, menene za mu samu mu samu tsira, menene abin da muka yi za mu samu taɓewa, kuma za mu je ga fushin Allah, kuma za mu je ga azaban Allah na har abada. Shi ne amfanin gaya mana abubuwan da ake gaya mana, ba wai kawai don mu sha labari ne ba. So kuma Allah ta'ala ya riga ya ce mana, idan wato ga misali, kyakkyawan misali, idan muka shiga wannan halin ga abin da za mu yi. Kamar yanzu da za a samu a tabbatar da addini a nan, a yi taura, a yi sauyi, addini ya tabbata, sai abubuwa suka fara lallacewa. Me ake bukata? Me ake bukata? Gyara. Gyara ake bukata. Ka ga nan wajen za ka iya cewa in ka kutsa ka zama muhimmi a wani waje, to za ka yi tasiri. Tunda za ka in wani waje wani yana zalunci, kai yanzu za ka yi adalci. In wani yana handamin kuɗin mutane ne, kai za ka yi tsakani da Allah, ka raba dukiyan al'umma daidai wa daida ga bayan Allah. Ka yi amfani da shi wajen ci gaban bayan Allah. Kai ba za ka handame ba. Amma yanzu idan ya zama cewa yadda halin nan da muke ciki, ka je ka shiga, me zai faru? Ba abin da za ka yi, sai dai ka zama irinsu. To amma a nan zan kawo, tunda manzo Allah shine kyakkyawan misali gare mu. Shi manzo Allah sallallahu alaihi da Allah shine mafificin
halitta kuma shine mafi soyuwa ga Allah cikin halitta. Kuma da Allah ya so ma wani sauki to sai dai ya zama bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. So idan Allah na bai bi da manzon Allah ta wannan hanya ba na kutsawa ya yi kokarin gyara al'umman Makka da al'umman da ya samu a lokacin, to in ya zama kai yanzu kana gani zaka samu kanka kuma kai duba kaga lalle kam wannan al'umman yayi kama da wannan al'umman Makka din na lokacin kiran manzon Allah sallallahu alaihi. Kuma kamar yadda nake cewa mu alhamdulillah mu yanzu ba yanzu za a fara harkar nan ba, an riga an fara tuntuni. Akwai bawan Allah da ya zo yana kira kuma shi ya yi lura ya ga cewa wannan yanayin da muke ciki ya yi kama da yanayin manzon Allah a Makka kafin yin hijira. Kuma lalle duk wanda yake da hankali ba zai bi son ranshi ba, zai ga hakan nan jahiliya. Yanzu jahiliyan ma da ake yi ya mafi na wannan lokacin. Akwai abin da yanzu ake yi wanda a lokacin ma ba a yi, musamman jahiliyar Najeriya nan, kai Allah shi kyauta. Akwai miyagun abubuwa wanda a lokacin ba ma a yin shi amma yanzu ana yi. Don haka ma jahiliya ne na yanzu ya mafi lokacin. Don haka mun riga mun fahimci cewa wannan al'umma muna buƙatan gyara ne, ba muna buƙatan sauyi ne, kai saura ba muna buƙatan gyara ne ba. In ka zo kana wani gyara to lalle ba ma za ka iya yi ba, bari in gaya muku. Tunda mun ga misalai ai na waɗanda suka shiga da su, kamar tun lokacin da nake magana na yi kamar irin su yayyenmu wanda su ne manya MSS a lokacin, kuma su ne suke ce mana shiga za a yi a gyara a yi wannan. To yanzu da Allah suna da nan, ku yanzu kuna da labarin su, me kuka ga suna yi? Kun ga da ma sun shiga din ne sun gyara, da sun shiga ne da kila za mu samu sauki wajen 'yan sandan na masu zuwa suna bude mana wuta da sojoji masu bude mana wuta. In suka shiga in ya zama su ne ko su ne wayannan sojojin, ba dama sun ce suna son addini ya tabbata ne ba, to ai yanzu kila ba za su bude mana wuta ba. To amma abin da yake nan shine sun shiga din, amma wasu haka sun shiga ne kawai sun narke, wasu sun lallace, wasu kuma sun ma narke a cikin abun. Sun shiga ba su iya tabuka komai ba, sai dai kawai sun yi abin da za su samu na abincinsu kawai shi kenan. Sun ci sun sha, wasu sun mutu, wasu suna jiran mutuwa, amma ba su iya tasirin komai ba. Inda sun iya tasiri ne da yanzu mun ga tasirin, da za mu ga cikin lauyoyi, cikin judges, cikin 'yan sanda ne, sojoji ne manya, za mu ga su ne za su ci haba ai duk tafiyar mu tare. Ku dai naku abin da 'yan sauyi ne, mu kuma 'yan shiga a gyara. Don haka tunda mun shiga mu ba abin da kuke so shine muke so, ai don haka ba wani matsala, ko ba haka ba. Amma yanzu kun ga ku ba kuma san su ba, sai dai kawai ku ji labari. Har nakan ji takaicin ce irin wa'annan 'yan uwan wanda wasu fa da gaske masu son addini ne, amma da suka shiga kawai sai suka narke. Su ma yanzu za su ji magana na za su san abin da ya same su, ba su iya cimma komai ba. Kuma lokacin su ne masu cewa lalle mun dauki abin da zafi, ba abin da ya kamata a yi ba kenan. To sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi da ya zo yadda maganar da na fara cewa da a ce da wani wanda za a ma sauki, manzon Allah ne za a ma sauki sallallahu alaihi wa alihi. Amma sai Allah ta'ala ya ce ya je ya ce ya ce ma mutane la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lokacin da ya kira mutane ya gaya musu wannan, kun san yadda yake a tarihi. Ya kira su, dama a Makka idan mutum ya isa shine yake kiran gangami. So ya kira gangami kuma sun san ya isa ya kira gangami. Za a ce wani ne? A ce Muhammad nan Abdullahi ne. Ya ce haba ya isa. Duk aka taru. Ya ce musu ya tsaya kan wani dutse, ya ce na ce muku bayan wannan dutsen akwai runduna sun zo za su kawo muku hari, za ku yarda? Suka ce haba ai za mu yarda, tun da kake baka taba yin ƙarya ba, za mu yarda. Sai suka ce dan kafin lokacin sun lakabta mishi al'amin, amintacce mai gaskiya. Sannan akwai lokacin da ma yana dan shekara 30 da wani abu da aka samu wani rashin jituwa akan wane ne zai daura Hajar al-Aswad. Ba wai zan kawo wannan tarihin bane, har ma an fito da takobi za a sassara ma juna, dan su dama da takobi suke dan abu kankani sai a shiga yaki kawai shikenan. Suna ganin shi sai wani su ya ce a'a ku dakata, bai kamata akan wannan mu zubar da jini ba. Yanzu duk wanda ya fito daga wannan kofan duk hukuncin da ya yi mu yadda.
sai suka ce to sai kawai ga manzon Allah haba yana zuwa maimakon wasu kuma sun san cewa daga Banu Hashim yake kun ga su kuma suna faɗan gida ne suna cewa gidan wani ne zai sa gidan wani amma ba su ce ai wannan dan Banu Hashim bane dan sun san shi mai gaskiya ne zai faɗi gaskiya ne sai sun dukan su suka ce al'amin sun yadda kila da wani ne wanda suka san ba mai gaskiya za su ya gaskiya ba mu yadda ba shi wannan daga gidan kaza yake kuma zai goyi bayan mutanen gidansu ne ba mu yadda ba amma sai zama ba su ce haka ba duk sai suka yarda to da a ce akwai wata hanya da za a iya kawo addinin nan ba yadda manzo Allah ya zo ya faɗa kawai kai tsaye ya gaya musu gaskiya ga abin da yake kira gare shi kuma Allah ne ya umurce shi da ya yi haka nan da manzo Allah zai iya amfani da wannan yarda da suka yi da shi kuma da shi kenan kuma dama a lokacin an ce dukiyoyin Laraba ba yana hannunsu ba ne wato akwai manya-manyan dauloli da Farisa da Rum su suke mulkin duniya a lokacin su ne abin da ake ce masu fafawa su ne suke mulkin duniya wasu mafi yawan duniya ko ya zama yana gefen Rum ne ko gefen Farisawa kaman yawancin kasashen Laraba suna karkashin Rum ne wasu suna karkashin Farisa kaman an ce ta arewacin Hijaz inda wato Hijaz ya hada inda Makka da Madina suke to ta arewacin Hijaz akwai Syria su kuma suna karkashin Rum ne ta kuma kudanci akwai Yemen su kuma suna karkashin Farisa ne su saurakunan can Farisan din su suke sa shugabanni wanda za su a wayannan garuruwa da garuruwan Laraba daban-daban wanda za su rika karban haraji suna kashe dukiyar mutanen suna kai musu so kuma abin ya fara isan mutane wasu suna gunaguni cewa ya haka to manzo Allah sallallahu alaihi da ya so ne da ya yi amfani da wannan kabilancin na 'yan kasanci na bangarancin larabci cewa mu Larabawa mu ma muna da izza ya fara cewa haka nan kuma lalle da an samu wayanda a cikin Larabawa su ma sun fi abin ya fara isansu don yanzu idan ka ga za ka ga akwai tarihi daban-daban da kuma bayanai daban-daban wanda ya nuna wasu a lokuta daban-daban sun yi kokari yadda za su kwaci kansu daga kangin Rum ɗin da kuma Farisa ɗin a wannan lokacin to da za su samu manzon Allah kuma sannan ya zo daga gidan da ya fi kowanne muhimmanci a cikin Makka Banu Hashim sun fi kowanne mutunci da daraja da menene da sauransu da haka to da kuma bil'asili ma shi Abu Talib wanda shine baban manzon Allah sallallahu alaihi to shine ma shugabansu to da zai zo yana kira ga cewa ai ya kamata wato mu Larabawa mu kwaci kanmu daga yancin waɗannan Farisawa da Romawa ne da ya samu waɗanda za su mara mishi baya da mafi yawansu ma za su mara mishi baya da sai ya amfani da wannan in ya gama kwatansu daga kangin Romawa da Farisawa suka koma ƙarƙashin shi kuma za su yarda don za su ga izza ya zo musu sannan sai ya amfani da wannan daman ya ce yanzu ba wanda za a bautawa in ba Allah ba da a cikin irin kwakwalwanmu ƙaramin kwakwalwanmu ba irin hikiman Allah ba da za mu ce ai da ya yi haka da ya fi shi sauƙi maimakon kawai daga ya yi magana inda ya tara su ɗin nan yana faɗa wannan abu wane ne Lahab da ya ga cewa mutane sun fara cewa gaskiya ne fa ba fa yin ƙarya ko dai da gaske ne akwai Allah din shi Allah ne ake bautawa shi kaɗai sannan kuma shi manzo Allah sai ya tunkuɗe shi ya ce tabballak akan wannan ka kira mu tirmaka akan wannan ka kira mu sai ya ce ma mutane kar ku saurare shi dan gidanmu ne kuma aljani ne ya kama shi ba shi da hankali ka ku saurari abin da yake faɗi suka ce a to ai dan gidansu tunda dan gidansu ma ya yarda da abin da yake yi ba yaya sai mutum ya san yadda Larabawa suke da yan gidanci din nan suna mara ma yan gidansu baya sai ga shi ga wani kaman ba uba yake ga manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ai yana da ma matsala ne ya tabu ne kada ma a saurare shi kun gani sai zama ba su shikenan sai suka watse da nan kila za a samu waɗanda za su to kun ga da za a ce to me yasa manzo Allah ya sha wannan wahala din maimakon wannan wahalan da ya sha da shi da waɗanda suka yi imani da shi da wannan azabtarwa daban-daban wanda muka sanya ai da ya bi wannan hanya ne
da kuma ya fi musu sauki. To amma Allah mahalicin kowa da komai ya san ba hanyar da ake bi kenan ba a tabbatar da wannan addini, sai bai bi da manzon Allah ta wannan hanyar ba. Sannan abu na biyu wanda da manzon Allah zai iya amfani da shi wajen samun abun nan mutane abun yayi sauki, wato kamar dai masu misali a shiga a gyara, shi ma ga hanyoyin da manzon Allah zai iya shiga din ya gyara amma bai shiga ba. To abu na biyu shine cewa su mutanen me yake da suna mutanen larabawa din sun san cewa da wannan la ilaha illallah da aka faɗa yana nufin cewa, kuma ana nufin yanzu wato ba wani mai iko kenan ba sai Allah. Yana nufin cewa su malaman da suke su ne malaman bautan gunki yanzu su ne fada suke iko, suna cewa gunki ya ce kaza, su suke sa dokoki su ce gunki ya ce kaza, ya ce ayi kaza kada ayi kaza, kuma su mutane na wannan ma'anan shi yanzu shine cewa yanzu ba su da wani iko kenan fa sai abin da Allah ta'ala ya ce. Kuma tunda manzo Allah ne ya zo yana kira, to shine fa shugaba kenan, tunda shine zai nuna musu kenan menene Allah ya ce ayi menene ya ce ayi. Sun san cewa sun san ma'anan la ilaha illallah ba kamar yanzu mu da ake faɗin la ilaha illallah har azalimi ma sai ce la ilaha illallah bai damu ba, kuma abin da yasa ma zai ce la ilaha illallah tunda dai shi bai ga Aisha a aikace ba ma, ko dan haka ba zai zama komai ba. Kamar yadda a lokacin na tuna malam kan bamu misali, yace yanzu ka je ko tsakiyar kafirai ne a ƙasar nan ka je ka ce la ilaha illallah, idan ba wanda zai maka wani abu, idan ka ci sa'a kila ma ka samu sadaka, sai a ce ga neman sadaka nan sai su baka sadaka, amma ba za su yi tunani dalili me yasa kawai dan ba su gane larabci ba ne. A'a, yes, ba su gane larabci ba, amma da a ce duk wanda ya ce la ilaha illallah sai suka ga cewa rayuwar shi ya bambanta yanzu daga la ilaha illallah nan fa yayi musallama da duk wani abu wanda ya saba ma dokan Allah, yanzu dokan Allah kawai yake bi, da sai su gane ma'anan. Kuma duk lokacin da ka zo ka ce la ilaha, me yasa la ilaha illallah da yan gwagwarmaya suke faɗi suna samun azaba irin wanda na yan farko suke samu, me yasa bai yi kama da wanda mutum yanzu zai shiga cikin sansanin kowa ma ya je ya ce la ilaha illallah ba wanda zai mishi ba, da same la ilaha illallah ko abin da yasa dan suna ganin shi a aikace tare da wasu wanda suka ce la ilaha illallah cikin yan gwagwarmaya, cewa in suka ce la ilaha illallah to ba wani iko fa kenan sai na Allah, ba su yarda da ikon wani a kansu ba sai Allah, kuma za su yi addinin su ne don Allah ya ce su yi, ba za ma su nemi izinin wani a zalimi don su yi addinin su ba sai ya yarda ba. To shi yasa sai kun ga kenan ashe ba wai kawai dan su Laraba ne sun san yaren su bane, a'a hadda cewa rashin aiki da shi da musulmi ba su yi, shi yasa. To kun ga yanzu da manzo Allah ya so da zai iya amfani da kamar yadda na ce wannan abu na farko. Sannan abu na biyu shine a cikin Larabawa din a lokacin akwai lallacewa, akwai na farko dai akwai zaluncin masu hannu da shuni, masu mulki, masu dukiya. Idan mutum yana da dukiya yana da jama'a kuma yana da ya'ya, lokacin ya'ya masu yawa su ne kamar sojojin shi, to shine mai faɗa aji, kuma zai iya kwace kayan kowa ya cinye kayan kowa, kuma ba wanda ya isa ya ce mishi. Mutum ma ya zo yana sai da abin shi, in ya karba sai ya ce yana iya kwacewa ma kawai, zai iya yin abin da ya ga dama. An ce almulku liman kahara shine system ɗin da ke ci a wajen, wato wanda yake da ƙarfi, yana da iko, yana da kuɗi, yana da ƙarfi kuma na jama'a da menene, ko kuma na yaya maza kuma wanda za su iya rike takobi kuma su kare shi abin nan, to shine yake da iko. To da kuma mutane kuma wayanda suke wannan yan kalilan ne, mafi yawan mutane talakawa ne, su ne ake zalunta. So da ana iya yin amfani da wata hanya wajen tabbatar da addinin Allah ne, da manzo Allah sallallahu alaihi zai iya kiran mutanen nan ya kira su zuwa ga alima masu
kuɗin nan masu yi zaluntansu a yi musu tawaye a karbi duka a raba ma kowa ya samu. Da kuma zai samu kowa da Allah wani talaka ne ba zai ce yayi daidai ba. Kun ga zai samu mafi yawan al'umma sun goyi bayan shi. An kwaci dukiya, an fi ƙarfin masu kuɗin. An kwaci dukiya, an raba ma al'umma. Kowa yanzu yana da shi. To da sai ya yi amfani da wannan tunda yanzu sun ga cewa ya ba su abun duniya. Kun ga me ya rage? Inda zai zo ya kira su ya ce ku zo ku bauta wa Allah shi kaɗai. Kila da sun karba. A irin namu ɗan ƙaramin kwakwalwa fa kila mu yi tunanin haka ne. Maimakon wannan fitowa da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nan da nan ya fara fuskantar azaba kala-kala da shi da waɗanda suka yi imani da shi. Da mutum a namu ƙananan kwakwale za mu ce haka. Da haka zai yi ne da manzon Allah sallallahu alaihi aka nuna ma wannan hanya ɗin. Sai ya zama cewa yanzu zai yi abin nan gyara ne akan kamar abin da ake ce ma social changes a cikin al'umma, wato gyara wanda ya shafi zamantakewan rayuwar yau da kullum na mutane, wanda za su ga cewa to yanzu ya kwato musu haƙƙinsu kuma don haka yanzu duk abin da ya ce za su yarda. Da a gire yiwu ne addini ne ya kafu a haka na da shi kenan sai manzon Allah ya umurce shi da ya yi haka sai ya yi haka ne. To tunda ko kaga cewa Allah mabuwayi wanda ya san kome bai bi da manzon Allah ta wannan hanya ba, to kai ba yadda za a yi yanzu a ce kai ka zo ka bi wannan hanya addinin Allah ya tabbata, ba zai taɓa yiwuwa ba. In ko ya yiwu maka da za mu ce kai kaga wannan wani ya fi manzon Allah gatanci, kaga yadda komai cikin sauki shi ya samu, amma kaga shi manzon Allah mafificin halitta sallallahu alaihi wa alihi ga shi irin wahalan da ya sha, dama shi ma ya bi wannan hanya ɗin. Zai yiwu ya zama haka nan sai ka tabbatar da addini ta hanyar haka nan. Wato kenan abin da ya sa na kawo wannan misalin dan na san a lokacin waƙiya akwai lokacin da na yi ta bin bayanan da wasu suke yi da haka, sai na ga suna ta maganan cewa malam yana kira ne ga a daina zaluntan talakawa. Yes, it's true, ya ce a daina zalunta, amma ba shi ne kiran ba. A daina zaluntan talakawa kuma a raba dukiya kowa ya samu, sannan a daina handa mai kuɗin jama'a da sauransu. Yes, duk wannan yana ciki, amma yana ƙarƙashin kira ɗin ne, ba shi ne kiran ba. Da na ce me yasa ku yanzu ba kwa maganan cewa ana kira ne ga a dawo ta farkin Allah, musulunci ya zama shi zai yi iko da al'umma. A ƙarƙashin musulunci ne za a samu adalci, don Allah da ya halicce mu shi ya san menene adalci. Sai suka ce ai suna irin dabara ne don idan ka fito ma mutane da hakan nan to ba za su gane ba, amma tunda kowa na cikin wahala, tunda an ce ba ma da daɗewa bayan waƙe aka shiga wahala, abinci ma ya zama da ƙyar ake samu. To don haka fito ma mutane ta wannan za su fi gane. To ba haka nan ba ne, ba ka yin haka nan. In ka yaudare su ka ce ana son ne a kwace su a ba su arziki a raba ma kowa, idan suka ga wata rana nan da ka zo ka ce addini kuma ne za a ce ai babin da ka kira mu a gare shi ba. Kuma da wannan hanyar zai yiwu ne da shi ma manzon Allah ya yi amfani da wannan hanya, amma da yake ba hanyar da Allah ta'ala ya bi da shi ba, kuma hanyar da zai cimma abin da Allah ke so na cewa mutum ya san cewa ba wani abin da za a bautawa, shi wannan ba wanda abin da za a bautawa din ya kamata ya shiga zuciyar mutum ne, wato ya zauna ta yadda ba irin juyin da za a yi a meshe ka zama bawan wani in ba bawan Allah ba. Amma sai wannan sai imanin ya zauna a cikin zuciyanka shine zaka zama haka nan. Amma ya zama cewa imanin bai zauna a zuciyanka ba, cikin sauki za a iya kaɗa ka je ka bi wani abu ba ta farkin Allah ba. Amma in ya riga ya zauna, shi yasa duk surorin a Makka da ayoyin da suka sauka a Makka suna ƙarfafa wannan ne, imani ya zauna a zukatan mutane. Mutane su san ba wanda ya kamata a bautawa in ba Allah ba. Za ka ga duk ayoyin da in ka ɗauki alkur'ani, of course in kana karanta alkur'ani, ayoyin da Madina da na wannan suna cakuɗe, amma duk ayoyin da kaga suna magana suna ƙara ƙarfafa sosai akan imani, za ka ga ya sauko ne a Makka, ta yadda mutum zai san cewa ba wani abin da ba wata hanyar da za ka bi, ta yadda zai zo lokacin da koma akan wani abu ɗan kankani, ko ma a ce akan wani hurɗa ne ko na cinikayya ko wani abu, za ka iya
za ka iya ganin abin da zai sa ka zama bawan wani ba Allah ba, kuma za ka iya kauce mishi don imanin ya riga ya zauna maka a cikin zuciyanka. Yanzu ka san cewa ba abin da za ka yi, kai kawai kana jiran abin da Allah zai ce ka yi ne, wanda ya ce ka bari ka bari. So kuma sannan a lokacin a cikin wannan al'umma din akwai lallacewa na tarbiyya. Akwai bayanin da aka samu ma a hadisi cewa an yi bayanin cewa me yake da suna, an yi bayanin cewa a cikin wannan al'umma din lallacewa don na farko dai mutane ko wato akwai lallacewa na shaye-shayen giyoyi da caca da karuwanci, ko in ce ba zan ce karuwanci ba don karuwanci mata ne ake cewa suna karuwanci ko, da karuwanci da iskanci da mazan da matan duk suna iskanci. Of course ba kowa da kowa bane, shine ma wannan bayanin cewa to da manzon Allah sallallahu alaihi kuma a cikin al'umma ne akwai waɗanda suke da zuciya mai kyau, suna ganin bai kamata ba. Yanzu kowa wannan al'umman da muke ciki duk da lallacewa ya zama ruwan dare, to amma still za ka samu a cikin ko waɗanda ba addini ne suke yi ba, still akwai cikinsu wanda za ka ga ko da yan gayu ne amma suna ganin lallacewan ba shi da kyau. Zubar da mutunci, ko mace ce tana ganin zubar da mutunci ne ta je ta sai da jikinta ko ta bar jikinta wani namiji wani abu da ita, alhali ba mijinta ba. To da haka a cikin al'umma ana samun waɗanda suna da zuciya mai kyau, su lallacewan bai zai gare su ba su yarda da lallacewan ba, suna ganin abun kyama ne kuma bai kamata a yi ba. So shine idan da a ce manzo Allah zai zo don ya gyara al'umma, ya tsarkake al'umma da wannan shaye-shayen giyoyi, tunda ko a wannan lokacin ana ganin wanda ke yawan shaye-shaye din sai a rika ce mishi mashayi kawai. Kaga kenan akwai wanda suke ganin abun ba daidai bane, ibn do suna sha, suna caca, suna iskanci da karuwanci da sauransu. Har ma dan tsananin lallacewa akwai nau'in akwai ma waɗanda mata wanda har tuta suke sawa, wanda suka yi kama da karuwai na wannan al'umma ne. Kowane namiji zai iya zuwa wajen su, kuma duk wanda ya zo za su karɓe shi. To akwai wannan nau'i. Akwai kuma nau'in waɗanda akwai wanda ma za a ce miji ne ma, mijin mutum ne ma zai ce ma mutum, zai ce ma matan shi tsakani in tana wannan haila din, in za ta kafin ta gama zai ce in kin gama ki kira wani wai ya zubila ya yi kaza da ke. So bayan lokacin da ya kamata ta ɗauki cikin sai ta kira wannan wani, mijinta ne bai ce, sai ta kira wannan wani babban mutum sai ya yi iskanci da ita. So idan ce daga baya ya tabbatar ciki ya zauna, sannan shi in ma wani abu yana buƙatan wani abu, sannan wai amfanin wannan shine yana son ya samu yaro mai daraja, kila wannan mutum babban mutum ne mai daraja, kuma just imagine miji ne zai ce matan ta je ta yi kaza da wani kuma bai damu ba. Akwai wannan lallacewa a wannan al'umma ma, ba mamaki akwai ma abin da ya wuce wannan a cikin wannan al'umma din. Yawwa, so wannan wani nau'i kenan. Kuma in ta haifi wannan yaron zai rika alfahari yaron shi yana da jinin wannan mai daraja din. Sannan kuma akwai waɗanda kuma su wai mace ne za ta yi hulɗa da maza wanda ba su kai 10 ba, wato ko sun kai 9 ba komi, ba su kai 10 ba. Amma ka'idan shi shine, just imagine, har suna da ka'ida ne ba za su kai 10 ba, amma dai ko su daga 9 dai zuwa ƙasa. So idan ta haihu sai bayan kwanaki kaɗan sai ta kira duk wayannan da ta san suna zuwa, sai ta ce to kun san abin da ya faru kuma ga abin da aka samu. Sai ta kalle su, kowa ta kalle shi, sai ta ce na wannan na wani ne. Shin ta ga dama ta zaɓi kila wani da ya fi dukiya a cikinsu, ta ce na wani ne, to kuma bai isa ya ce ba nashi ba ne, kuma har zai yi alfahari sai a rika kiran shi wani dan wani. To na wancan masu tuta din, shi ma in ta haihu akwai wasu wanda su ne kaman professors na gano kamannu cikin mata, su kuma wasu zai zama kaman wasu tsofaffi ne, su ma kila yan iska ne, suna ƙanana ne. Su kuma sai ta ce ma duk wayannan da suke hulɗa da shi, sai ta ce duk su zo, sai su zo ko sun kai guda nawa,
sannan ita wannan sai ta dubi hancin yaron, ta dubi haka nan sai ta ce na wani ne, shikenan sai kuma a rika kiran shi wani dan wani, ba kunya ba tsoro. To da a ce manzon Allah ya so ne sallallahu alaihi wa alihi, tun da akwai masu ganin munin kuma wannan abu a lokaci guda da ake wannan, akwai masu mutunci kuma suna ganin munin wannan abu, amma sauran al'umma suna gani ai ba wani abu bane, kuma ba su jin makunyan su je su yi wannan. To manzon Allah sallallahu alaihi da zai yi amfani da wannan, ya yi kokari ya ce yana son ya tsarkaka al'umma din, kuma da ya samu goyon bayan kalilan da suke ganin ba daidai bane, maimakon a ce ya fara shi kadai, da kyar ake samun wanda ke imani kuma ga azaba. Da sai in yayi amfani da wannan aka samu wasu su wa'annan wasu a hankali sai su bunƙasa, sai wasu kuma su ce to babu, sannan ya zo ya ce musu to babu ubangiji, babu abin da ya cancanci abotawa in ba Allah ba. Da wannan ya rage mishi wasu wahalolin da ya sha. Da a ce zai yiwu addini ya tabbata ta wannan hanya din ne, amma kun ga tunda ba zai yiwu addini ya tabbata ta wannan hanya ba, Allah bai bi da shi ta wannan hanya din ba. Don haka kaga tunda Allah bai bi da manzon Allah ta wannan hanyoyin ba, kai ne wane yanzu da ka zaka ce abin da zaka yi kenan. A kulasan abin da nake kokari in gaya mana shine wato al'umma da muke cikin nan yana buƙatar revolution ne, yana buƙatar taura ne, baya buƙatar, ba gyara yake buƙata ba, don gyaran ba zai karɓi gyara ba. Abin da ke karɓan gyara shine zaka gyara, kamar ginin nan ne da foundation ɗin ya lallace, ya za ka gyara shi? Sai dai ka rusa. Of course za ka iya gyara shi, amma menene gyaran? Rusa shi da kuma gyara foundation ɗin da kuma gina wani. Shine abin da zaka iya yi. Amma idan ka zo kana shafa fenti kana wannan, kana bata lokacin kanka ne. Kamar bishiya ne ma, kana son ka tumbuke bishiyar nan ba shi da kyau, kana son ka tumbuke sai ka ce bari a fara daga ganye, ka fara cire ganye, ka ce addu'a ta ruwa zuwa cire ganye yake, amma fa asali wa za a tumbuke ne. Kun aka tumbuke da ganye da reshe ba duk za su tafi ba, a'a sai ka ce ganye za a fara cirewa, kana cikin cire ganyen, kafin ka gama cire ganye sai wasu ganyayyakin kuma su rika tsirowa, alhali tushe ne dama kake son ka cire. Kaga me kai bata lokaci. Inda ma a ce wannan bishiya kenan, inda ma ce in ka bata lokaci shikenan ba abin da zai biyo baya, to kuma zaka je ka gamu da Allah, tunda Allah bai ce abin da zaka yi ba kenan, baka da hujjar da zaka ba Allah. Mu ba mu ne masu tabbatar da addini ba, Allah shine zai tabbatar da addini. Amma me Allah ke so daga gare mu? Mu bi tafarkin da Allah ya ce mu bi wajen addinin ya tabbata. Idan muka bi tafarkin da Allah ya ce mu bi wajen addini ya tabbata, shikenan mun yi namu, sauran kuma Allah ne ya san yadda zai yi da shi. Annabawa guda nawa suka zo suka iya tabbatar da addini ya zama shi, hatta ulul azmi guda nawa suka tabbatar da addini. Annabi Ibrahim an ce muku ya kafa al'umma ne, ya kafa wani al'umma ne wanda abin nan gashi nan bai kafa ba, ya yi ta wa'azi ne har ya bar duniya, ko ba haka nan ba? Kuma me aka ce har Allah ta'ala ya ce mishi in shi al'umma ne, shi kaɗai ma al'umma ne. Kuma kamar yadda Allah ke cewa batan wanda ya ɓace ba zai shafe ka ba in kai shiryayye ne. Me ya kamata kowa ya yi ta kanshi, kai ka tabbatar kai shiryayye ne, ba ka bi mutane ba, ba ka bi yawa ba. Ba inda aka ce ka bi yawa, ba inda aka ce ka bi amir ɗin garinsu. In amir ɗin garinku ya kauce daga kan hanya wai sai ka bi shi, a ina aka ce ka yi haka ne? Allah ta'ala ya ce ka bi gaskiya, ka bi abin da yake daidai ne. Batan mai bata ba zai cuce ka da komai ba idan kai shiryayye ne. So me ya kamata ka yi? Ko da kai kaɗai ne, ka dage akan shirya. Na tuna lokacin da Kudus Day na farko da aka yi, daidai malam ya fito daga prison ɗin Enugu kenan. Shine lokacin da imam ya ce a yi, malam na tsare, bai riga ya fito ba, amma fito wanda ya yi Kudus Day da aka yi na farko da ba taɓa yin muzahara ba, wannan da za a yi muzahara ɗin sai daidai lokacin Buhari yana soja, wannan mugun bawa ɗin da ake ce ma Buhari yana shugaban soja a lokacin, sai ya sa doka cewa kada wanda ya fito ya yi muzahara.
duk wanda aka gani ya yi muzahara za a mishi kaza. To na tuna lokacin da malam ya ce za mu yi muzahara sai mutane wasu ana ta kawo hujjojin cewa wasu suna cewa gashi fa wa'annan fa suna ma iya kawo attack abun nan ko dai za a yi rally ne kaza kaza. Na tuna dama a lokacin akan ɗan yi shawara hakan za a yi abu sai malam ya ce to shi kenan shi dai ko da shi kaɗai ne zai yi muzahara, shi zai je yi muzahara ɗin, wanda ya so ya yi muzahara ya zo a yi tare da shi, wanda kuma yake gani akwai matsala ba sai ya zo ba. Ya ce ko shi kaɗai ne, amma kuma da ya ce haka to duk masu kawo abin nan duk dai an fito an yi da don dama ba ana da yawa ba ne, an fito dai an yi muzaharan tare. Amma misali nake bayarwa cewa wato ba dole ne wai sai kowa ya yarda za ka yi abu ba. In ka san abun daidai ne kuma yana da muhimmanci mu sa wannan a zuciyarmu. Don kun ga dai abubuwan da ke faruwa kwanan nan aiko, kun ga yanzu kun ga wayannan miyagun bayi sun je sun kashe sai Nasrallah, sun kashe wanda ma shine magajin shi, a ta bakin su ba mu sani ba ina suka ji sun ce magajin shi sun kashe. Amma kun ga 'yan Hezbollah sun daina gwagwarmaya. Dama su gwagwarmayan su shine gwagwarmayan yaƙi ne da sahayuniyawa. Dama shi gwagwarmayan su kenan. Su dama ba suna gwagwarmayan wai addini ya tabbata bane. Sun samu kansu a wannan. Mu ma kila da mu ne a kusa da wajen abin da za mu yi kenan. Don haka abin da suke yi shine wanda ya dace da su, ga cewa laluransu na farko shine su yaki wa'annan miyagun bayan. Shi yasa kuma wasu da suke kawo mana misali da su ce wai sun shiga gwamnati, to ai su ba addini suke cewa ya tabbata ba. Da suka shiga gwamnati ai ya taimaka musu wajen sun iya samun makamai din, suna takaman su ma 'yan gwamnati ne ko ba haka ba. Mu kuma ba makamai ne muke tarawa ba. Mu muna wa'azi ne, muna son addini ya tabbata yadda ya tabbata lokacin Imam Khomeini, yadda ya tabbata lokacin Shehu Usman Dan Fodio. Abinda mu muke so bai faru kenan. To kaga dan me zamu je mu shiga abinda mu ba mu ga manzon Allah ya je ya shiga ba. Su kansu ma su 'yan Hezbollah in muka tattauna da su sukan ce mana lalle su abinda suke yi, abinda ya zama strategic kenan. Shi yasa su suke yin wannan. Su ma yanzu za su yi wannan da malam ke yi sai sun zo sun fara daga farko. Ku ce wai dan yanzu mutanen Lebanon suna cewa Hezbollah yana nufin in Hezbollah yanzu suka dawo suka ce yanzu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah addinin Allah ne muke son, alkur'ani zai yi iko, sai kowa ya ce mun ji mun bi. Kuna tsammani za a yi haka nan? A za su ce ai mu kun ce Yahuda kawai za a yaka. Mu na haka ba ruwanmu da wannan. Kun lura da fai, amma za ka ga har wasu ma da dama suna goyon bayan su. Akan sun san cewa su ne suke kwatan su daga wayannan miyagun sahayoyin hawa din. Kun lura ai. Don haka wato masu cewa a je a yi wannan su ba su san ma me suke yi ba ne. Su halin da suke ciki abin da ya dace da su. Kun ga ko lokacin Salahuddin Ayyubi, kun san su turawan kasashen turai sun taba amfani da sunan addini suka kwace wannan wajen Kudus. Kai mutanen Palestine sun dade suna ganin bala'i. Suka kwace su, an ce ran da suka shiga garin sun yi kogin jini suka yi. An ce dawakansu jini sun kai ma dawakan kirji. Cikin jini mutane suke tafiya. Yadda suka tun yanyanka mutane ne. To lokacin da aka samu bawan Allah Salahuddin Ayyubi ya zo ya fara jihadin kwato wannan. Dole shi ma abun nan da yake shi yana garin da ba yana makautaka da Palestine ba. Dole ya samu wasu sarakunan da su suke makautaka da ya haɗa kai da su. Don su taimaka sai ya zama cewa an iya kada ana yaƙi daga baya kuma a kawo yaƙi. Dole ya haɗa kai da wasu sannan aka je aka fafata sannan har ma ya iya kwato Kudus. So inda a ce mu ne muke wannan area din mai yiwa mu ma abin da za mu yi kenan. Amma mu da muke nan da Allah da wani hujja ne yanzu za mu je mu ce mun shiga cikin jahiliya a yi dumu da mu. Kuma ba abin da fa za mu iya in kai shiga ko ka zama cikin club din su ka rika shan jinin jarirai kana fasa kawukan jarirai kana dakawa a cikin tukun abin nan. Kun san abin da suke yi kenan. Tsafi suke yi. Tsafi da iskanci kala-kala suna da club kuma sai ka yi wannan iskancin. A suna yi ne za su ɗauki hoto su aje in ka nemi ka ce ba za ka yi ba sai a ce sai za a tona maka asiri. Kuma suna yi har internationally. Tun kasashen turawa sai wanda ya yi
suka yadda da shi shine za su bari ya zama wani abu. Kuma in ya nemi ya yi kwana za su kashe shi ko kuma su ce za su tona mishi asiri. Shi kuma ya riga ya yi mugun abin da ba zai yiwu ya bari a tona mishi asiri ba. Ku yanzu ba ku ga kasashen turai su shugabanni suna bin Isra'ila ba? Komai ba su da damar su ce komai suna tare da Isra'ila. Suna ji mutanen su ba sa so amma kuma suna tare da su don kowannen su yana da asirin da an riga an kama shi da shi kuma ba zai so a tona ba. Ko ba ku lura ba, don haka in ka shiga za ka lallace ni. Mun sha jin bayanai ma da mutane da yawa suke yi cewa in dai ka shiga za a ce ka yi kaza ka yi kaza, wasu kazan da za ka yi nan in the end zai kai ka ne ya zama cewa yanzu ka zama da kai da shaidan ma ba san waye fi ba. So kai da ka zama haka nan kana da bakin magana ka ce wani addini za ka yi. Da haka kuma uwa uba ba ka da hujja a wajen Allah. Abin da mu ya hau kanmu shine mu yi abin da Allah ya ce mu yi har Allah ya ɗauki ranmu ko ya tabbatar da addinin shi muna nan, duk wannan yana hannun shi ba yana hannunmu ba ne. Amma idan muka yi yadda Allah ya ce me za mu samu? Za mu samu nasara, babban nasara, duniya da lahira. Za mu rayu yadda Allah ke so mu koma zuwa ga rahamar shi. Amma idan muka bi son ranmu fa ba za mu cimma burin wani addini ya tabbata ba. Sannan kuma wajen Allah zai ce ni na sa ku yi wannan, ni na sa ku yi, ba shi ya samu ba. Da haka dole a zama cewa mun lura da wannan. Inda a ce wayannan hanyoyin za su kai ne ga addini ya kafu, to da manzo Allah ya fi cancanta ba shi wannan saukin ba mu ba. Mu yanzu ba abin da ya hau kanmu sai daurewa da dagewa akan tafarki har Allah ya yi hukunci. Kuma muna fatan imam ya bayyana nan ba da jimawa ba. Don ko abubuwan da ke faruwa wasu an riga an ce za su faru. Abubuwan da ke faruwa amma yaushe imam zai bayyana ba mu sani ba. Kila ma ya kusa. Muna fatan ya zama ya kusa. Idan ma bai bayyana ba muna duniyan nan, Allah ya sa mu dawo da lafiyanmu, da ƙarfinmu, da ƙurciyanmu, mu ɗauki bindiga da duk abin da ake ɗaukawa a yi yaƙi, mu zama cikin rundunan shi. Don kamar yadda ake cewa shi imam fa tun yanzu ne fa yake lura da su wane ne rundunan shi. Ba fa sai ya zo ne fa. Ba sai ya zo ne zai cewa wai in ya kira sannan in ya zo kawai zai fara tafiya ne, zai fara aiki ne kawai. In ya zo zai fara fafatawa ne. Yanzu fa ba yana bacci bane, ya san me ke faruwa. Ya san su wane ne nashi, su wane ne ba nashi ba. Yanzu ne lokacin jarabawa, yanzu ya kamata in ka da gaske kana son ka zama cikin rundunar imam, yanzu ya kamata ka yi abubuwan da zai halaka cikin rundunar imam. Amma idan kuma yanzu ne lokacin ma jarabawa din, lokacin da za ka daure ya ga waye daure, waye cije, wane ne zai saka a cikin rundunar shi. Kuma irin wayannan koda sun tafi za a dawo da su. Ku ba ku ji ana cewa zai fara ana faɗin jimlan waɗanda zai yi aiki da su? To kuna tsammanin duk za su taru a lokaci guda ne a cikin wannan zamani? Wasu sun riga sun tafi za a dawo da su. Inda a ce a wannan zamanin ya sai mu ce ba ko cikin mutane dubbai za ka ga da kyar kake samun mutumin kirki, mutanen kirki kaɗan. Wasu kawai da baki ne za su yi magana da baki amma dai a zuciyarsu bai kai ko ina ba. Ko yanzu a cikin mu haka nan ne. Ga mu da yawa amma dai zuciyarmu dai gashi nan wai ya zubillah. In an zo aiki za ka ga 'yan kalilan ne za su yi aiki. To amma yanzu lokacin da zai kamata ka yi abun application kenan. Kun san application? Ka rubuta wasiƙa ka ce kana son a sa ka cikin, ka ce imam ina son ka sa ni a cikin rundunanka. Amma ba wasiƙa as such, ba wai ka ɗauki leta haka ka rubuta ba. A'a, ayyukanka da addu'o'in da za ka yi da kuma ayyukan da za ka yi. Insha Allah Allah zai sanar da shi. Kuma zai san cewa da gaske kake, sannan kila ka shiga ciki, kuma ko da ka mutu Allah zai dawo da kai ka shiga cikin waɗanda za su taimake shi. To wannan shine abin da ya kamata. Amma ya za a yi in ka zama cewa kana bin son ranka, kana tsammanin cewa za ka shiga wayannan cikin wayannan jumlan mutane? Ba za ka shiga ba, don kana bin son ranka. Kuma tun da ka gani Allah na ganin ka, ya san me kake yi, mala'iku suna ganin ka, ba za ka iya ruɗan kowa ba. Sai dai ka ruɗi kanka, in ma kana ruɗan wani to kana ruɗan kanka ne. To insha Allah da wannan zan dakatar da magana na, inda tambaya kan abin da na yi magana a kai ana iya yi don ƙarin bayani, in kuma ma da ƙarin bayani ma ana iya yi insha Allah. Assalamu alaikum.
kira Salima.